अल्लाह का राजा है ना अल्लाह जो भाई गबरा मत की गबरा भाई बनना है ना है ना बेटी ये जैसे आगा आ जाके रे थैंक यू अशोक माशाल्लाह ये जैसे अल्लाह का सब कुछ है ये जैसे है बोले shayete wannan aikin da kuke yi aikin Allah ne aikin Allah ne shayete abun yafi karfin sa shayete in banda Allah ba wanda yayi sai tare jama'a wa irin wannan shayete ko mulki ba zai tare jama'a irin wannan ba shayete sai da ainihin san annabi shine ke tare jama'a irin wannan sai ta amma ba mulki ba sai ya kamata a rike addini sai ya kamata a rike addini a rike zikiri sai ta shine komai sai ta komai yana cikin la ilaha illallah sai ya ce duk alherin da yake cikin duniya da lahira yana cikin la ilaha illallah sai ya ce yana cikin la ilaha illallah Shin ya ce duk bashin gogari gaba daya? Shin ya ce duk bashin dan Qur'ani? Yana cikin la ilaha illallah. Shin ya ce duk hadisan annabi gaba daya? Suna cikin la ilaha illallah. Shin ya ce duk ayi kuna aula illallah gaba daya? Suna cikin la ilaha illallah. Shin ya ce wanda ya kama la ilaha illallah? Ya kama komai ya samu komai wanda ya rike Allah to ya rike komai ya samu komai wanda ya rike Allah ya rike komai ko yana da shi babu abun Allah shine komai Allah shine komai shin yace la ilaha illallah yace komai idan Allah yake bukata in ka je lahira ba wani abu Allah zai tambaye ka ba sai imaninka da la ilaha illallah shi yake nema shin yace ba neman ka da wani littafi shin yace sai la ilaha illallah kawai shi Allah yake so ya gani ka imani da shi ka imani da shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ta guda biyun nan to sune ba hakikanin musulunci sune hakikanin musulunci wanda ya rasa wadannan to ya rasa musulunci shin yace ya kamata mu kula da la ilaha illallah la ilaha illallah ita ce komai sai ya ce duk annabawa akan la ilaha illallah suka tafi akan la ilaha illallah suka tashi akan la ilaha illallah muhammadu rasulullah aka aiko su sai ya ce komai yana cikin la ilaha illallah muhammadu rasulullah yana cikin waɗannan sai ya ce mun gode sai ya ce zakirai murga la ilaha illallah sai ya ce in za mu tafi wajen Allah mu tafi da la ilaha illallah shi ne imani idan ka same ta to fa an samu komai sai ya ce an samu komai sai ya ce wanda karshen sai ya kasance la ilaha illallah zai shiga aljanna haka shugaba ya faɗa wanda ya zama karshen zancensa ko ma sa ga Allah la ilaha illallah ya ce zai shiga aljanna ni shau shawai ta annabi ya faɗa haka sallallahu alaihi wasallama shawai ta ya kamata mu kula mu kula da tsarkake imani da la ilaha illallah shawai ta la ilaha illallah ya ce dafa in komai komai idan ana la ilaha illallah to ba zai afku ba duk wani sharri ba zai afku ba
sai alheri sai nan nan garin nan da ga shi ke da shi sai da shi sa nan garin namu la duniya da lahira da kuma iyalinmu da komai namu duk la ilaha illallah ne shau yace ba mu da komai sai la ilaha illallah sai la ilaha illallah muhammadur rasulullah shau yace a rike ta shau yace a rike la ilaha illallah muhammadur rasulullah shau yace guda biyun nan sune fa komai komai fa a ciki yake komai fa yana cikin la ilaha illallah muhammadur rasulullah shau yace komai yana ciki komai duk ilimin duniya yana cikin la ilaha illallah duk alherin duniya da lahira yana cikin la ilaha illallah ina cikin la ilaha illallah muhammadur rasulullah shau yace ina ciki shau yace mun gode Allah mun gode Allah shau yace alhamdulillah alhamdulillah shau yace ba mu da ta magana sai dai godiya shau yace la ilaha illallah ta zama to ina ta farigan mu ina ce ainihin tagonmu ina ce wando ina ce hula ina ce hulanmu ina ce abin kanmu ina ce abin shanmu ina ce abincinmu ina ce baccinmu ina ce farkawanmu shaita mun gwada Allah shai yace zakirai a gaya muku Allah ya saka muku da alkhairi shai ta Allah ya saka gama lafiya Allah ya yi muku arziki na duniya da lahira Allah ya kawo arziki duniya da lahira shai ta mun gode shai yace dabgogi na bala'i Allah ya ije mana Allah ka ba mu zama lafiya a duniya da lahira a cikin Najeriya Allah ya kawo zaman lafiya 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 a duk ƙasashen musulmi Allah ya kawo musu zaman lafiya saboda la ilaha illallah muhammadur rasulullah shau yace a gaya muku idan ana la ilaha illallah muhammadur rasulullah to an fa samu aminci aminci fa ya samu la ilaha illallah muhammadur rasulullah shau yace ita ce aminci na duniya da lahira shau yace duk ina muke la ilaha illallah to mun fa samu aminci babu abin da zai afkuwa a Najeriya sai alheri sai alheri za mu gani ba wani abu da rin jaye mu sai la ilaha illallah babu wani abu da rin haukan la ilaha illallah shau yace da kira ga muku la ilaha illallah to ba wani mai haukanta ba wanda zai haukanta ina ce dafa yi mu komai ina ce takobinmu ina ce mashinmu ina ce kibiyanmu ina ce imaninmu ina ce komai namu ina ce alhamdulillah fatiyar salatul fati amshu shau da ce Allah ta kawo kudare namshu shau yace Allah ya kai mu wata rana kamar kuma wannan din nan shau yace Allah ya ba mu lafiya marasa lafiya Allah ya ba su lafiya masu fama da cuta jiya kala kala Allah ya ba su lafiya a duke mu albarkacin la ilaha illallah shau yace Allah ya ba da lafiya wannan suka tafi haji Allah ya kawo mana su lafiya kawai girman la ilaha illallah Allah ka ba mu aminci kawai girman la ilaha illallah Allah ka aminta da Najeriya saboda la ilaha illallah Allah ka aminta da Najeriya saboda la ilaha illallah muhammadur rasulullah Allah ka aminta da Kano
saboda la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi la ilaha illallah sharshe idan ce binnin mu idan ce binnin mu mai karfi ba mai huda shi shan ta ba mai huda la ilaha illallah ba mai hakanta shau yace duk wani bala'i la ilaha illallah za ta ije maka la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah za ta ije mana komai duniya da lahira za ta ije mana talauci za ta ije mana ciwo za ta ije mana yaki shawai za ta ije mana duk wani abu da ya rusa addini za ta ije mana za ta kawo mana zama lafiya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah za ta kawo mana zama lafiya la ilaha illallah ta kawo mana zama lafiya la ilaha illallah ta ba mu zama lafiya a duniya da lahira shirin ce fatiha da salatul fati Allah ta ga da alheri amin Oh, my God.